arewablog.com. Ta so na zama samu mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a mu soyayya. Da suna zama samu in mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a mu soyayya. Haɗuwan muran farko na samu kitarko, zuciya ta aiko ta zo da sako gurin kinan miko, hakanan kika ansa kika tsaida ni gasa, ki bani amsa abinda yasa kika bani kambo na soyayya. Jikina yana ciwo, sanka ne yake yawo, ya bibiyo ya zagayo, ajini take yawo, samun ka ne dace, ina rasa ka zan zauce, na rikice na haukace, wallahi zan daina soyayya. Wallahi ne dace samin kire bace, ina yi bacci na tashi bacci sai in je masallaci, na goda Allah kaman zo Rasulullah, Habibullah, Shafi'ullah, shine mafificin soyayya. Da suna zama samu in mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a mu soyayya. Da suna zama samu mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne a mu soyayya. Na gyara gumbacci, masoyi zo mu je bacci, matar ka ce komai ka ce, ba ni sa ka yin kunci, zo nan masoyi na, zauna a gefe na, mijina angona, kai zan yi wa taken soyayya. Da muke sirrinmu kuma mun haɗa kanmu, zuri'armu in muka samu su biyo ɗabi'unmu. Allah shi kare mu kar makiya su dubo mu, ka tsare mu ka kare mu dan Mustapha khairul anbiya. La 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 la. Da so na zama samu mutuwa ta zo kanmu ta ɗauke mu dukanmu, haka ne ya mu mu mutu tare kuma mu tsira tare, aljanna tare mu shiga tare, ko ina muna nan a soyayya. Zo mu je mi soyayya, mu rausaya har mu ɗan juya. Na taho ɗan yaro, kyakkyawa hanci kamar biro. La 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 la. Ka zo mu je mi soyayya. Ki zo mu je Sauti daga Arewa Blog.